Kamar iya mi haka ya mulko kamar iya. Mega, dikasih, dikasih nanti. Apa lagi? Dikasih. Jomba, dikasih, dikasih. Dikasih, buka. Dikasih, dikasih. Jomba, dikasih, dikasih, dikasih. Dikasih, jomba. Ruwa ba mu da mu gara ba dole ne. Kai kamar iya ne ke mu. Kutuka ba. Ya ga cewa ya ke mu. Kamar iya. Kai Kaɗan daga cikin wannan bidiyon sata dai ba a babace mai kyau, haka zalika ziga. Ka danna mana subscribe, wannan bidiyon ya burge ka, sannan da Allah kai share ɗinsa zuwa mutane. Mun gode.